Ka taɓa tambayar kanka me yasa ƙasashe da dama a Afirka suke tsoron mulkin soji amma a ƙasar Niger mutane da yawa suka fito suna goyon bayansa? Shin me yasa 'yan Niger suka yi murna lokacin da sojoji suka karɓi mulki a shekara 2023? Shin talauci ne ko tsaron ƙasa ko kuma wani babban sirri ne da ya ɓoye shekaru da dama? A cikin wannan bidiyo za mu bayyana muku manyan dalilan da suka ba mutane mamaki da suka sa yawancin 'yan Niger suka fara goyon bayan mulkin soji, kuma wasu daga cikin waɗannan dalilai za su iya baka mamaki sosai. A farkon shekara 2023 duniya ta girgiza bayan shekara 2023 Niger Coup 8 lokacin da sojoji suka karɓi mulki daga tsohon shugaban ƙasa Muhammad Bazoum. Ƙasashen duniya da dama musamman Economic Community of West African States wato ECOWAS da kuma ƙasashen Turai sun yi Allah wadai da wannan juyin mulki. Abin mamaki shine a cikin ƙasar Niger mutane da yawa sun fito kan tituna suna murna da kuma goyon bayan sojoji. Shekaru da dama 'yan Niger suna fama da talauci mai tsanani duk da cewa ƙasar tana da arziki kamar irin su uranium. Mutane da yawa sun fara cewa shugabannin farar hula suna cin hanci, rashin magance matsalar jama'a da kuma rashin kawo ci gaba. A saboda haka wasu 'yan Niger suka fara ganin cewa sojoji ne kadai za su iya kawo sauyi. Wani babban dalilin shine tsaro. Yankin Sahel yana fama da hare-hare, kungiyar Boko Haram, kungiyoyin da ke da alaka da Islamic State da kuma sauran 'yan bindiga. Mutane da yawa a Niger suna ganin cewa gwamnatin farar hula ba za ta iya kare su ba. A saboda haka lokacin da sojoji suka barar da wannan mulkin za su iya yakar 'yan ta'adda. Wani dalili mai girma shine kin tasirin kasashen waje musamman Faransa. Tun bayan samun 'yancin kai Faransa ta ci gaba da kasancewa da tasiri a jamhuriyar Niger musamman harkokin soji, uranium, siyasa. Wasu 'yan Niger suna ganin cewa Faransa tana cin moriyar arzikinsu ba tare da al'umma suna amfana ba. A saboda haka lokacin da gwamnatin soji ta fara horar sojojin Faransa mutane da yawa suka fara goyon bayan haka. A shekarun baya ƙasashen Mali da kuma Burkina Faso sun samu mulkin soji. A waɗannan ƙasashe sojoji sun yi ikirarin cewa suna son kare ƙasa, kawar da tasirin ƙasashen waje da kuma dawo da mutuncin ƙasa. Wannan yasa wasu 'yan Niger suka fara ganin cewa mulkin soji na iya zama mafita. Lokacin da aka yi barazanar cewa ECOWAS za ta kai hari Niger domin dawo da mulkin farar hula, mutane da yawa suka ɗauki wannan a matsayin barazana ga ƙasarsu. A saboda haka mutane suka fara fitowa suna nuna cewa suna tare da sojojinsu domin kare ƙasarsu daga abin da ake kira da tsoma bakin waje. Duk da cewa wasu 'yan Niger suna goyon bayan mulkin soji, akwai kuma mutane da dama da suke ganin cewa dimokuraɗiyya ita ce mafi kyau. Mulkin soji na iya kawo matsaloli kuma yana iya kawo takunkumi daga ƙasashen duniya. Saboda haka ra'ayoyin jama'a a Niger suka rabu gida biyu. Wasu suna son mulkin dimokuraɗiyya, wasu kuma suna son mulkin soji. A takaice wato anan shine dalilin da yasa wasu 'yan Niger suke goyon bayan mulkin soji sun hada da gajiya da mulkin farar hula, matsalar tsaro, fushin jama'a daga ƙasashen waje, tasirin makwabtakan ƙasashe, kishin ƙasa. Waɗannan su ne manyan dalilan da ya sanya mutane da dama a jamhuriyar Niger suke son mulkin soji. Shin ya kuke ganin wannan batu? Ko kuma in ce me za ku ce akan wannan batu? Sunana Muhammad Abrashi ne muku wannan bincike kuma na gabatar muku da shi. Nake cewa mu sha ruwa.